danja rabo da ke. Idaniyar masoyiya ba zan saka su kuka ba, zuciyarki zucina ta rairayarki na saba. So sinadari nai alkawari ba za ki koka ba, ba za ni canza ba, ba za ni dara ba, babu kettawa. So na marari abin a faharina. Salo na so yana da kaifi, tafi na so yana da karfi. Taka a hankali tun da so yana da sansi, juya ki rausaya tun da na baki masauki. Karki ya da ne a san kina yi nisa, ki duba lokaci kada a kan ki na yi kuka. Surar jikinki daidai ne, fatar jikinki na sheki ne, idan ganin ki shar ne, a zuciyarki dama ni ne, a zuciyata dama ke ce, babu kace na ce na ce. Da an yi fatiya mun zamto daya, ko ba magiya ban miki kishiya. Ni dai bukatata ina yawan fata, ki sani tatata gidan mu huta. Ke kika zamo madubi na rai dare da barkallona. Albishiri nake wa kaina, sai ni da ke yau za mu zauna. Allah gwani ya amshi rokona, soyayya ta mini rana, azama ba mu rabo da juna. Soyayya a dangane, so a zahiri na yi marari, so mai alkairi ta kau a hankali. Idan kika zo so na nan dindindin tare da juna. Na shiga ban ɗauka ba, kofofin so na ga an sama kulle. Riga na so zan sa, ya ki taho ki sanya maɓalli. San ki zan wajen gani, dan ya mini amfani. Yayyafi na so ake, kin ga gane na jike. Lemar ki zan farke, kin yi taimako tun da sammako, kin ka sanya bargon so a jikina. Kin san dalilin da yasa na zo na same ki? A'a. Na zo ne in sanar da ke cewa ki daina bibiya ta da shari. Duk irin sharin da ake kulla mu a cikin gidan nan babu abin da baya komawa kunne na. Kina cewa ni na hana ki haihuwa, ni ba ni na hana ki haihuwa ba. Ki tuntubi iyayenki. Yawwa, iyayenki so suka hana ki haihuwa ba ni ba. Dan haka ki daina bibiya ta da shari, na faɗa miki. Badiya waye ga miki wannan magana? Makociyar ku, makociyar iyayenki ce ta sanar da ni. Babu abin da bata ji ba ta katanga. Ta ce insha Allah ba za ki haifi lafiya ba. Baban ki na ne yana miki mu alkabaki, amma sai kina bibiya ta da shari. Dan Allah ki daina. Ya za a yi ki faɗi jarrabawa? Jami'a ba sakandare ba ne, kuma tun lokacin da kika fara firamare har sakandare raina yana daɗi da ke, saboda mai kina da ƙoƙari. Duk lokacin da result ɗin ke zo abin da nake gani dukkin doki sauran 'yan uwanki. Sai yanzu da Allah ya sa kika shiga university kika kama tsilla-tsilla. Menene yake daminki? Baki san jami'a ba ko?
shine kika yi sake kika zo kika fadi a wannan jarrabawar. Na baki last chance kuma ki sani in har kika ƙara faduwa to university kore ki zasi. Kuma idan suka kore ki zaki ce zaki dawo gida ne to ba zaki zauna ba kuma ba zaki ƙara zuwa wata makarantar ba sai dai in miki aure. So finally you are back. Wallahi dadi na gama course lafiya kuma gashi na dawo. Sannan ka da zuwa. Ha? Nagode dadi. Kaga wata 10 kamar rana 2 take a gurin Allah. Ko dadi. Come on. Je ka dauki jaka ka shiga ka samu kai shawa. You're welcome. Muktar. Zan yi damunka ne. Tun da mun zo mun tsaya nan, ka yi shiru kuma ga akwai aiki a gaba na so nake mu gama magana tafi. Sarkin mutane ka san me yake da wannan. Sai ka faɗa. Sarkin mota. Baya ka san na yi soyayya da wata yarinya Ife. Amma me yasa zaka ari bakinsa ka ci masa albasa? Ai ya kamata a ce ya zo ya same ni da kansa in har da gaske yana sona ya gaya min. Haba Ifi, karki manta fa Mukutar abokina ne kuma muna tare da shi. Kuma hakan ba yana nuna cewa wai ba zai iya zuwa ta miki bane. Dangantaka da take tsakanina da shi kuma da yanda ya san muna tare da ki. Shi yasa na wakilce shi na zo ne san miki da wannan sabo. Saboda haka dan Allah karki ba mu kunya. Amma dai ka san ba a jagoranci a soyayya ko? Ya kamata a ce ya zo ya same ni. Kai ba maganan ɓoye-ɓoye soyayya ce fa. Haba. Kin ga Ifi haba. Kina ji ko? Ai soyayya da ke ganinta akwai jagoranci kuma akwai wakilci. Ya danganta da mu'amalar da take tsakanin aboki da aboki da kuma mu'amalar da take a tsakanin shi wannan abokin da wacce zai yi magana. Wannan nake so ki kalla ki kuma kaddara cewa idan na zo ne miki magana nan kamar Muktar ne ya zo ya miki magana. Kin ga fa a yanzu aka ga Muktar can tare muke da shi. Ganin yadda muke da shi ya ji ba zai iya zuwa kai tsaye ya same ki ya gaya miki ba, ya kamata in fara zuwa at least in gabatar da shi. Kake ba mu kunya Ifi dan Allah. Haba Ifi. Ki taimaka ki ba mu wannan lokacin. Kin san dai Muktar abokina ne. To shikenan ba matsala, ka iya gaya masa. Ifi nagode. Bari in yi mai magana mu zo. Shikenan. Assalamu alaikum. To, Muktar ga Ifi, Ifi ga Muktar. Alhamdulillah. Ha, to ai ba murmushi za ka tsaya yi ba, ka gabatar mata da kanka tunda damar ta samu. A'a. To abokina ai duk abin da zan faɗa na da ka riga kan faɗa. Haka ne, to amma fa ka san an ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Saboda kai ya kamata ka gabatar da kanka yadda ya kamata. Ka gane? To amma ina naga kamar yanayin naka kana dan jin kunya ta saboda akwai ta, bari in je. Abokina, bari in je. Amma da ka tsaya ko? No, ba wani abu. Karka da muka gabatar da komai. Duk abin da zan faɗa miki a cikin zuciyata, abokina ya riga ya faɗa miki. Amma ga ɗan inuwa can, so gan magana sai mu ƙarasa zo mu je wajen. To shikenan. Daga nan mahaifiyarta ta ɗauke ta ta mai da ita Kenya. Ka san in Kenya ce. Gashi na faɗa soyayyen wata yanzu Husna, cosmate Gidan. Kuma ni san aure nake mata. Aure? To ai ina ganin in dai son aure kake mata kawai ka aure ta ma. Ina ga ai ba wani abu. Sarkin mota. Na? Ka san babana yanzu ya kusa aure. Kan ya ce ina gasa da shi. To da wannan dan wannan ma gaskiya.
yana da kyau dai kafin ka yi abin da ya kamata kai shawara ko ba haka bane ba. Amma ku ka san lamari na iyaye sai an bi su a hankali. Musamman iyaye za ka kamar za su je abu kai ma kuma za ka yi the same time. Da haƙura kai kamar nan da shekara 2 kai ma sai kai ba wanda ba zai goyi bayan ka ba. Kai sarkin mota ba zan iya ba. Kawai kowa tashi ta fishe shi. Yana da kyau ne da abin da mutum ya yi lissafi kuma ya auna ya ga me abin da ya kamata yi tunda kaga mutum yana girma kamata ya ce yana ƙara hankali. Zan je in sanar da Hajiya. Duk abin da ta ce mu kawai da shi zan yi amfani. Hakan ma yau ka same ta da Allah ya za wani abin da ya fi alkhairi. Amin. Ni bari na je saboda ana jira na. Ni ma zan shigo cikin yanzu in samu sa Hajiya. To shikenan sai ka fito. Ashe wato zan iya auren mata 1, 2, 3 har 4 kuma a zauna lafiya, kwanciyar hankali. Gashi Allah ya bani da. Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka. Ko da ke dan da ta hagu ya shigo amma ba komai ina son sa haka wallahi. Ba komai. Eh, da ne.
mata. Dama na kira ku ne in muku magana akan Aunty Jamila, Aunty Bida da kuke kira na, more especially ke sha'awa. Ban so in ƙara jin kira na Aunty Jamila. Aunty, Ulli. Kin gani? And kai kuma Muktar, ban cika da drivers ba, so duk wani sako da wani aike-aike, you take care of that kai zaka dinga mu. Stop. Cause matan baban ku ce ni, so sai abin da na faɗi ko? Ta. Wallahi da saki. Ta bija. Mommy! Mommy, Umma! Zakiya lafiya? Me fa rike ta wannan? Wai Aunty Jamila ce ta zo ta tara mu. Wai take gaya mana wai ita matar baban mu ce. Duk tana da iko da mu, duk abin da ta ga dama za ta saka mu. Kuma sannan wai yayi Muktar wai shine sabon direban ta da ta samu a gidan nan. Kai. Ni ko abin kina bani mamaki a cikin gidan nan. Ke, kin zo da rawar kai, kin zo da bid'a, ki kalle mu da zaratan ƴaƴanmu, ki kalli waɗannan zaratan ƴan matan wannan zankame min saurayi, ki ce shine direban. To ai wa'annan. Kai kin isa? Saurara man gaya mata falmata. Me kika dauki yaran nan? Wa'annan fa ƴaƴan gida ne, mu kanmu da muke iyansu sun fi mu iko da cikin gidan nan. Ni fa gaba ɗaya na gane take-taken ku. Don oga ya ce in yi zaɓe ni ce first lady. Shi ne da kuke wannan abubuwa. Ke first lady ya dama 'yar ƙauye. Haba. ‘Ya'yana, ku zo mu tafi ciki. Idan kin isa, ki haifi irinsu. Zo mu tafi. Ban da lokacin da ke wannan abu yana in je ciki. Oho dai, Allah ya muku albarka. Idan an isa, a haifi waɗanda za su zama shekaru daidai da ku. Bakin ciki dai ake min. Don oga ya ce ni ce first lady. Taɓijan, wallahi ke kin fiye ma kauɗi. Tun ba a ci zaɓen ba kina ke ce first lady, ai sai dai first leda. Ko ba leda ba? Ledan fa. Kuma wallahi in ba bi a hankali ba ta yage. Wallahi sai dai first leda. Ke kiki yayin kiki fita daga ido na wallahi. Ke kin san daga ina nake? Kin san ina ne garin mu? Yayi. Tarin na da ni kike zancen. Asabe, I need you to cook, prepare couscous for me. You know how I like it. So just make it nice for me. You know how I like it, right? No. Zara, she can't cook for you. I brought her to this house to help me. She's my personal assistant, okay? For my own purpose. No, Aisha. You don't have to say that. To dan me ma yasa za ta ce ba ta girki ba? Dole ta yi. An biya ta. Mijinmu ne ya kawo ta gidan nan kuma yake biyan ta. No. Yana bani kuɗi ina biyan ta. Ba shi ke biya ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hope you guys are not ganging against me. Don wannan kuka tare din nan wallahi tsoro nake ji. Lafiya lau. Ita ce yar aikin da na ce maka na kawo. Za ta rinka taya ni. Okay. Ka kama abinci da abinci, food. She must cook for me and everyone in this house. Please, Shiv, let me pass. Na yi daukon soyayyarka, ya kamata a ce mun yi aure. Aure? Wallahi ke ma diwa, zai ki zanga wani aikace wata fegar. Mata na hudu fa. Yanzu ana na tuba inda ba ɗaya bace ta mutu, ai ba wani aure da zai kamata, ko ba? Yau na zo mana da wani abin farin ciki. Ya kai? Bayan na je asibiti likita ya duba ni, ya tabbatar da cewa ina dauke da ciki. Ciki? Cikin wa? Ba dainawa ba ko? Kamar ya cikin wa? Ina matsayin matarka in ce maka ina da ciki ka tsaya kana tambaya na cikin wa, me kake nufi? To ai gani ne yaushe aka yi daren da har gari zai waye. To ka manta cewa kuma dare ɗaya Allah kan yi bature? To koma dai menene? Ni a waje na babu wannan maganas. Ciki ba nawa bane, ki je can kin nemi ubansa.
Hello? Wallahi matata ce ta haihu. Dakta da Allah ka zo yanzu, akwai binciken da nake so ka mun dan Allah ka zo yanzu da Allah. A nan gidana. Hello? Salma, ina wuni? An wuni kalau? Yauwa daman na kira ne zan faɗa miki. Kin taɓa ko sanin mijinki ya taɓa auren Laila? Ƙawarkin nan? To yanzu in baki sani ba yanzu ki sani. Kun taɓa auren miji ɗaya da ita. Ƙwarai da gaske haka nan ne. Na barki lafiya ne dai. Hello? Laila, ashe dama ke kika auri mijina? Ashe duk yanda nake da ke kika auri ni? Duk abin da nake da ke ashe ke ce matar mijina? To ki sani daga yau sai yau ki goge nan bana a wayanki babu ni babu ke har abada. Ha ba Laila, duk yanda nake da ke ashe ke ce matar Lin? Ha. Ya Allah ya raji. Yawwa. Ka bashi. Za mu yi communicating. Okay. To ba damuwa, na gode. Thank you. To you welcome. Sai mu yi magana. Daddy. Khalifa. Daddy, na yi missing ɗinka fa. Sosai kai missing ina? Sosai. Ya kamata kai missing dadin ka yi. Da zai safe on your arrival ka shigo ka same ni cikin walwala da farin ciki ko? Kuma ka ji daɗi. Yanzu kuma sai ka ga sabanin haka. To na kira ka ne domin mu yi magana. Soul to soul. In za ka tuna kafin ka tafi Ghana course muna da alkawari da kai ko kuma in ce yarjejeniya. In ka manta zan tuna maka yanzu. Yarjejeniyar mu akan ka je ka nemo matar da za ka aura wadda ta yi maka. Khalifa. Daddy. You can't continue like this. Yadda bani da aure, haka kake so ka zauna baka da aure? To ina so ka sani, ni ma da kake gani na haka ba daɗi nake ji ba zamantakewa ta babu aure. An wannan zaman ya samo asali ne tun rashi da ne na mahaifiyarka. Kullum in zan shigo gidan nan babu abin da nake iya buɗe idona in gani sai ita. Wannan shi ya hana ni yin aure. But you are now a medical doctor. Na buɗe maka asibiti. Then what else do you want? Ni ka yaƙuri. Insha Allah ina dawa daga wannan course da zan ji Ghana, zan fito da mata kamar yadda kake bukata. Khalifa, ka san na sani. Inda za ka je course ɗin nan ba ƙasan nan ba ne, Ghana ne. And ka san na san cewar wata 10 za ka yi. So kana nufin in zauna har sai bayan wata 10 kafin ka zo ka fara cutting wadda za ka ma aura? Ba zai yi ba, ka sake dabara. Ina neman wannan alfarmar dadi. Insha Allah ina dawowa zan yi. Kaga koda na yi auren ba tafiya da ita zan yi ba, anan zan bar ta. Kuma na riga na san halina, hankali na rabuwa biyu zai yi. It's all right. Ba damuwa. Za mu jira. Allah ya bada sa'a. To haka ma yanzu bata sake zani ba.
wannan lokacin kuma umarni ne daga gare ni. Khalifa, na baka nan da wata daya, just 30 days, ka je ka nemo yarinyar da ta yi maka ka yaba da hankalinta kake so ka aure ta, ka kawo ta, ka fito da ita. Idan kuma ba haka ba, ni zan zaɓo maka wadda nake so ka aura. Kuma kasancewar zabi na ba dole ba ne yi maka daɗi. Ma daɗi wata. Kai! Umarni na baka, ka tashi gaban guri. Anti Mami, Li yana ta kira na, ya ce min a shirye yake da ya rantsuwa da Alkur'ani akan wannan ƙwayoyin cutar da yake tattare da shi ba gaskiya ba ne ba. Don Allah ya kiwa babu magana, ni ina so in koma gidan mijina. Kuma fazancinsa akwai kamshin gaskiya a cikin, musamman yadda na je na yi wa baban ki rantsuwa. Kar ki da an ba matsala, ki bani da baban naki za mu yi magana. To Anti Mami. Wato, Dokta, Alhaji Jalal ne ya zo ya same ni kan yana ta kiranka a waya amma ba ka amsawa. So, ya zo ya same ni yake cin me yake faruwa, yana ta kiranka a wayar ba ka amsawa. So, akwai wasu maganganu da ya faɗa sai na ce mashi ya tsaya. Mu zo gurinka, ga wuri ga waina. Kuma an ci waka a bakin mai ta tafi daɗi, shi yasa na ɗauko shi ya zo ya gaya maka maganar da yake so ya gaya maka a wuce gurin. Alhaji. To, Dakta, ba wani abu bane, magana ne dai akan Farida. Tunda na fahimci kwanan nan karatun ma ya ɗan ja baya. In fact, har ma an ɗan samu akasi an dakatar da ita. Shi ne na zauna na yi tunanin to tunda akwai matsala ko abin nan na aure tsakaninku, shi na zo kawai nake so a san yadda za a yi shi kawai a san an yi an gama. Wato Alhaji Jalal, ka yi haƙuri ga ƙin ɗaukan wayoyinka da na yi, kuma wannan ba wai hakan nan nake ɗauka ba, wallahi kunyar abin da zan faɗa maka a waya shine hana ɗaukar wayoyinka, kuma har ga Allah shi ma na so mai magana amma Allah bai yi ba. Wato Alhaji Jalal, duk sai da aka zo aka kulla wannan maganganun da na komo na zauna ne nazari, wallahi kawai sai na fara jin nauyi nake ta taji kuma nauyin nan shine yaya za a yi in yaddan aure yar abokina, yar aminina, wanda ne masa babban abokin ango lokacin auren sa da mahaifiyar yarinyar. Gaskiya da nauyi, wallahi kawai da na ga aka sai da ce to kawai bara in janye, saboda ita kanta yarinya a ba ta damar ta nemi daidai sa'anta, ita ma za ta fi jin daɗi. Dama mun ce da nauyi abubuwan nan, kai ne ka ce ba komai. Kuma in har kana jin kunya ta Dokto, yin auren nan shine kawai zai sa in ji daɗi, kai ma ka ji daɗi a rai. Wallahi ni kuma Alhaji Jalal sai nake ganin cewar duniya ma dariya za ta yi min. Ni ba zan ma iya ba, wallahi kawai sai zuciyata ta ce to kawai abin da ya fi yanzu shine in janye wannan maganar. In batta ta yi ta dai in bar yarinyar nan ta auri wanda take so. To yanzu akwai batun kuɗi da ka bayar nan, na gani ina so naira miliyan 1 sai mu dawo maka da shi. Babu komai wallahi. Haba Alhaji Jalal, ai wannan kuɗi tunda yanzu babu magana, ni wannan sako zan baka. Ka ɗauki wannan kuɗi naira miliyan 1 ka ce in ji ni na bata su kyauta ce tsakanin mahaifi da yarsa, kuma ina yi maka alkawarin duk lokacin da bikin ta ya tashi dan Allah ka gaya min wasu abubuwan duk ni zan yi. Babu komai, kar ka damu. Ya babu komai. To ya magana kake babu komai. Yanzu Dakta abin da kai ka kyauta kenan. Yanzu shi kenan da wani guri ne an maida ni babba da dan kai kenan, an maida ni makaryaci, na zama babban banza,
na zama mai magana biyu ka tashe ni ka tura ni na je na yi magana akan magana auren yarsa aka ce ba za a yi ba muka matsa har aka kai kuɗi na ka dawo baka ma gaya min ba sai da muka zo ga ni gashi kake gaya min cewa yanzu zai iya cewa hada baki muka da kai dan ma mu ci mutuncin sa yanzu menene abin zafi a wannan ya menene abin zafi dakta Alhaji Jalal ne ba Alhaji Jalal din mutumin da zamu shiga ne fa abokai ne mu fa zamu shiga mai menene a cikin kuma sannan mu muka yi masa wannan abun ba ha to amma yanzu kai ka dau zafi shi abun ma ya fi ka gane ma dole ni damuwa ta ai ni ne da damuwa ni na fi ka damuwa wallahi ni ka saka a tsakiya to me yasa da yazo yanzu ya je same ni na zo maka yanzu da mun yi abu ba daidai ba yanzu muka dawo muka yi daidai ai janyewa ta shine daidai kwanan Jalal wannan magana gaskiya boko mana ba komai bebe ilimin ka bebe Allah alƙawari ya karya fa babu komai karka da karka da doctor babu komai yawwa Alhaji Jalal Me ya kawo ki nan? Ha? Me ya kawo ki? Fita. To, ranka ya daɗe me ya faru? Me nayi? Ki fita daga nan ina gaya miki Hajiya. Me ya faru? Hajiya idan kina son zaman lafiya ki fita daga gidan nan. Ki koma ki je ki warware kullun da kika yi. Sihirin da kuka yi kika hana mata ta haihuwa to ki je ki warware shi. Sihiri kuma? Wani irin sihiri ne? Duk abin da kike yi ba abin da ba sani ba Hajiya. Wallahi a tafin hannu nake. Kai. Wato ni al'amarin nan ne abubuwan sun fara canza mu. Gaskiya lamarin nan akwai sake. Kaman yaya? Wallahi wato yanzu abubuwa ne ma suke nema su canza. Wato daidai da abincin gidan nan abubuwan ne ma suke su gagare ni. Wallahi abubuwan kwata-kwata inda kika san an wanke mun hannu a ka. Duk waɗansu abubuwa na wayan sun canza abubuwan ba sa tafiya ba sa komai. Ni na rasa me dalili. Wallahi Alhaji bari in gaya maka ni fa duk sanda na tuna cewa wai mu bi rak a cikin gidan daga ni sai kai a ce abinda zamu ci a cikin cikin mu ma yafi karfin mu wallahi ina kwana da bakin cikin al'amarin nan ka duba yarinyar nan Sala saboda rashin imani irin na dan yau tana can ta miƙe kafa a gidan mijinta tana ta shan raba babu ruwanta da abin da ya dame mu ne fa har bana so ki dinga zancen yarinyar nan babbiyar yarinyar nan bana son in ji kina maganar ta ya zama dole in faɗa wannan duk rashin imani ne amma fa duk abin da zai je da wallahi gwanda kai Alhaji gwanda kai so miliyan gwara ni kaman yaya gwara kai mana tunda kai an baka jari ma har ka san abin da ka dafa ka mura ni ko sisi ban taba gani ba a bani shi ba to duk abin da aka baka ba da zuciya ɗaya ba duk abin da aka baka ba zuciya ɗaya wallahi ba zai albarka ba wannan tambadadde yarinya ni na san kurin ta mun je kar halinka ne magana ka gaskiya ne duk abin da za a baka shi ba dan Allah ba kuma ba a baka da niyyar zuciya ɗaya ba dama ba zai ma to ai ni duk abin da kake na ɗauka cewa akwai kuɗin jarin yana nan to ina yake na gaya miki kamar an wanke min hannu aka bari in gaya miki ki bar gani ke kika haife ta wallahi akan ta zan ci miki mutunci yanzu Sala kina gani ana ci min mutunci mijinki yana zagi na ba zaki magana ba Sala Hajiya zaki fita tun muna shaida juna da ke ko ba za ki fita ba Zaki me kike so ta ce? Zaki cutar da mu kina ce me za ta ce? Ki fita kawai. Yanzu kina gani ana ce min mutunci. Hajiya. Kin yi shiru da bakin ki. Tun muna shaida juna ki fita daga gidan nan. Ki fitar na gaya miki. Ki jira da wasa. Bayan tantance yawan ƙuri'un zaben gwamnan jihar Kanawa tsakanin Isa Bankami na jam'iyyar YPP da Hassan Magama na jam'iyyar KYZ da kuma gwamna mai ci Abdulkarim Jaba na jam'iyyar SPD sakamakon ya nuna gwamna mai ci Abdulkarim Jaba na jam'iyyar SDP shine ya lashe zaɓe a yayin da Isa Bankami ya zo na biyu a jam'iyyar YPP a wannan zaɓe na gwamna na jihar Kanawa. Wallahi Alhaji cutanka aka yi wallahi kai ne ka ci wallahi kakka yadda ka ɗauka ƙara wallahi cutanka aka yi ki tallake ka ci wallahi wani irin magana ya ɗauka ka ƙara duk kuɗin da ya kashe a lokacin kamfen yanzu ki ƙara cewa zo kai ƙara ke biki sa annabi ya fi kuma ni talla mana ma ki kyale mana ku dalla me ku sani ku san daɗin gwamnati ne ku san daɗin mulki ne ai biki san daɗin dukiya sai da ba nemi dukiyar da ke ba shi yasa
Alhaji kai haƙuri, ka faɗi kawai ka faɗi, Allah ya canza maka da abin da ya fi alkhairi. Gaskiya, ke kika san daɗin mulki, ina mu za mu san daɗin mulki. Allah ya gyare ta. Alhaji bari mu shiga ciki. Alhaji kai haƙuri, Ubangiji Allah ya sa haka yafi maka alkhairi. Bari mu je mu yi sallah mu yi ta addu'o'i, Allah ya sanyaya zuciyarka. Wallahi Alhaji ka yarda, wallahi kai ne kace. Yanda mutane ke son ka, wallahi kai kace ka ɗaukar ƙara wallahi. A yanzu tun da amarya da ango sun zo, abokanan ango sun zo, kawayen amarya sun zo, ku yi amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishadi da abokanan ango, fi masa babban tafi gashi nan shigowa. Na gode ga shahararren mawaƙin mu nan, ga amarya ga ango domin sa su nishadi, amarya da ango bismillah ku taso. Ga babban mawaƙin mu ya ƙara so a yanzu. Ango bismillah taso, bismillah ango. Ya yi tashi ba. Ku jira ne, bari same shi. Bismillah bana ango. Yake faruwa ne. Ya zaka ban kunya. Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka je ku yi rawa da amaryarka ka tsaya ka zauna anan. Bayan an ce min in gina gida na alfarma wa amaryata a cikin kayan ɗaki wai da aka kawo wai a kasa kawo min katifa royal sai aka je aka siyo wata ita sunanta yar gamje aka saka su gogo garin gwaji ta burma ciki. Masha Allah, ɗakin amarya ya yi kyau sosai wallahi. Wai ina in ɗaukan amarya ne ga amarya ta shirya ana ta jiran su. Anti ga sunan da su ƙarasu yanzu. To gogo tunda sun kusa karasuwa me zai hana ki zauna ki huta? Kafin su karasu. Dama na gaji wallahi. La! Gogo ta burma wannan wace irin lalatacciyar katifa ce? Ta burma. Na zo. Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan. Wallahi. Katifar da aka yi gidan ta gamje ce ba royal form bace ta burma. Sai dai kowa ya tashi wallahi. Allah. Wallahi. Ko a so katifar royal ko kuma billahi lazi ina nan. Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Ko shakka ba, ita ce wannan. Yawwa, haba. Duba ka gani. Yayi. Yaya, ka gani? Ka ganta. A to ba matsala. Alhamdulillah. MC mu je. Ta zama dako ta zama dako riga. Ta zama dako amarya ta zama dako hula. She is special amarya. She is gorgeous amarya. She is beautiful amarya. She is lovely amarya. A haye mata ku zo kallo. Amarya ta shiga dakinta. Royal Foam, katifa mai inganci, home of comfort. Amarya ta shiga dakinta. A haye mata ku fito. So nake ka rage musu farin ciki da walwala a gidan nan. I needed the money to take care of my personal needs. Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwar mace babu taron suna. Abin da bamu yi bane gogo da muke yin sa yanzu. A bar mu huta mu yi abin da ranmu yake so. Ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́ àwa máa ṣó wà ń bẹ̀. Tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú. Ayé wa là ń jẹ báyìí. Hajiya gogo to yanzu da kin hana gaba kin hana baya yanzu mu kuma muna so mu yi gaba mu yi baya. Godangana ni ce Hajja Gana mai son duniya gogo. Tsafi. Dabu. Surkulle. Jifa. Zuwa wajen boka. Wannan duk wani abu ne kwaya daya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin da shi da wanda bai taba kallon gaba zai sallah ba uwarsu dai ubansu da. Ko da musulmi ne yana yin sallah
What? I want you to forget about Jarma. To aina tambaye ki tun farko. Kika ce in ba damuwa. You are a wicked soul. Shigo an yanzu kuma you're telling me. See the way you abuse me. Hold it, Rania. Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai. Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba, sannan kuma ba na son namiji mai yawan magana. Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido. Ai ke idan baki taba gani ba iyayenki sun gani. He is the kind of man every other girl wants. So yes, is that truth enough for you? You two shut up. But mom, this is between me and my fiance, for God's sake. I am your mother, and I will forever be your mother. Wannan irin abu ne, mu fa abin alkhairi muka zo muku da shi. Amma ku rinka yin hayaniya ai ta surutu ana masifa. Saurara. Kayan da aka je aka aro, mu za a ga irin wannan abun. Ni da ba inda bana zuwa biki, an saba hada kai da ni ana karbo irin wannan kayan bayan ango ya fita mu zo mu mayar. Ke dakata. Kinga. Kada in hasala. Ki tambatsa. Get out of my sight. You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry. And she even told me she was your wife. So why are you lying? No, ba da ke nake ba. Ai ke duk abin da mutum zai so ya gani, ki riga kin gama bayyana shi. Wani fa zage ni. Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi. Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai kai. Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Ta sanya zinare, ta sanya zinare, tana musu bobo, tana musu bobo, ta fi su gayu ne. Did you just call me? Pepe dem gang, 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 pepe dem gang. Zan rike ki amana, kuma ke ma ina fatan za ki min biyayya. Ai ni ma za ka yi min biyayya. Ko dan shekaru ma, tashi ka ɗebo min ruwa. Tashi ka ɗebo min ruwa. Me bene ke a cikin ɗakin? Aure na yake mai gidana ne. Ina taya ka murna domin ka aure karo. Ko abun kunya gaba muka ba shi ba. Allah wadaran matan da ake tallata su sun rasa miji. Read my lips. Okay. I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I know they hear war. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. Just let me alone. I can never stay in a violent relationship because that is what made me today mad. Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku wani irin dani wannan a ce mahaifinka ba shi da lafiya a ce kana gurin budurwa. This company belongs to my father. I call the shop bastard. Ka yanzu sai a bani gadon ɗana tilo tun da shi kaɗai ne namiji a gidan. Ai Adamu ba ɗa ne na sunna a cikin gidan nan ba. Idan na yadda Allah Ubangiji ya ɗaure ina wallahi sai da ya zo. Adamu ɗan gaba da Fatiya ne.